Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Mai taken in kai ne ya zaka yi. Fili ne wanda yake kawo muku ra'ayoyin mutane mabambanta akan harkan tsaro, akan harkan ilimi, akan harkar kasuwanci, akan harkar gwamnati baki daya. Allah ya mana jagoranci. So ka kalli masu kallo sannan ka faɗa masu sunanka kafin tambayar da zamu yi ma. Sunana Bashir Umar Darma, wani ma'aikaci ne na gwamnatin tarayya bangaren lafiya. To alhamdulillah. Masha Allah, na ji daɗin da ka kasance a ɓangaren lafiya, sai maka tambayan ka akan ɓangaren lafiya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa ka zama kwamishinan lafiya a jihar Katsina, wani irin gudunmuwa da taimako kake ganin zaka ba ma talakawa, especially masu ƙaramin ƙarfi? Alhamdulillah, ɓangaren lafiya ɓangare ne wanda ke da matuƙar muhimmanci da rayuwa al'umma baki ɗaya. Duk wani ɗan adam da ke rayuwa dole sai da lafiya ake komai. Bangaren lafiya bangare ne wanda ya kamata gwamnati ta ba muhimmanci fiye da kowane bangare. Yawwa, bangaren lafiya yana bukatar abubuwa da dama wanda za a inganta kula da lafiya, kama daga samar da kayan aiki zuwa samun kwararrun ma'aikata da kuma su kansu ma'aikatan ba su training, wata kan mu a rika horar da su lokaci zuwa lokaci wanda za su rika samun damar a tandin marasa lafiya kuma su yi musu abin da ya kamata. Shi ne ake bukata gaskiya a bangaren lafiya. To ka ce ƙwararrun ma'aikata, amma wasu suna cewa a Katsina da yankin Arewa baki ɗaya muna da ƙwararrun ma'aikata. Wani lokaci ma zaka ga waje suke fita su karatu, amma lokacin da suke dawowa sai ka ga mutum ya buɗe private asibiti ne, wanda wasu suke kalubalantar wannan, suna ganin kamar ma an mai da bangaren lafiya wani bangare ne neman kuɗi. Wani kira za ka yi ga masu ire-iren wannan halayen? Sai alhamdulillah, bangaren lafiya gaskiya yana fuskantar wannan matsalolin. Kamar lokacin da gwamnatin tarayya ta kawo wani tsari, akwai lokacin da likitoci suka nemi gwamnatin tarayya ta ba su wasu kuɗaɗe, sai ba a samu aka ba su sama da likita 100 da wani abu ya ba ƙasar nan, ya ce kasashen Saudi Arabia da sauransu. Kuɗaɗen da ake biyan su can. Kuma duk wanda ke aiki a bangaren lafiya ya san cewa ma'aikacin lafiya ma'aikaci ne jajirtacce, kuma ma'aikaci ne wanda ke sacrificing, wata kamar ke ba da rayuwar shi da lokacin shi don ya ga ya ceci rayuwar wani. Ba ka da wani amount da za a biya shi na kuɗi wanda za a ce kamar an biya shi ladan abin da yake yi, sai dai shi kan shi ya kamata ya tunanin cewa abin da nake yi ina ne don Allah, kuma zai iya zama mai hanyar samun tsira gobe kiyama. Sau da yawa za ka je asibitocin gwamnati cikin nan garin, sai ka iske likita babu, a kawo mara lafiya emergency babu likita. In za ka bincika ka je asibitoci masu zaman kansu sai ka same shi a nan. Wasu da yawa ma patient ɗin suna complain ɗin cewa idan suka samu likita asibitin gwamnati sai ya ce ba zai masa wannan aikin ba, amma su je asibiti kaza tashi wanda yake mai zaman kanta ne. Wato kuma ya transfer din su daga kamar yana kasuwanci kenan, yawa private hospital. So wannan matsala ita take faruwa. To abin da ke akwai gaskiya a bangaren gwamnati daman ya kamata ta ƙara duba ma'aikatan bangaren lafiya. Sannan a bangaren su ma'aikatan su kansu ya kamata su san cewa wannan abu da ake yi Allah ne kaɗai zai iya biyan ka, ba wani mutum ba gaskiya. Yawa shine gaskiyar magana. Wato kana kira ga gwamnati ta duba wannan bangaren? Duba wannan bangare ne wanda ke da muhimmanci sosai a rayuwar al'umma sosai. To wani kira kake ganin za ka yi ma ɗalibai masu tasowa waɗanda suke karanta fannin lafiya? Shin ka san wasu na iya sa ƙudurin cewa sun ga dattawa ne ya yi kuɗi, dattawa ne ya yi kuɗi, dattawa ne ya yi kuɗi, don haka ni ma idan na shiga wannan bangare zan yi kuɗi ne. Wani kira za ka yi ma irin waɗannan ɗalibai? Sai alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kai ma. Yanzu idan ka kalli garin Katsina, da School of Nursing kusan ɗaya yake gare mu ta gwamnati wadda muka sani, amma yanzu ni dai a tsaya sani na ban san iya adadin masu zaman kansu makarantun nursing da aka buɗe masu zaman kansu a cikin garin nan. Ni ya kawo haka, kaga duk buri ne. Yawwa, ana ɗaukar duk wanda ke aiki bangaren lafiya su ne ke samun kuɗi. A hakan ma da ake gani, ana ganin gwamnati tana ba bangaren lafiya muhimmanci da sauran bangarori. To shi sa kowa ya taso zai so a ce bangaren lafiya yake aiki, ko likita ne shi, ko nurse, ko pharmacy, ko wani makamancin wannan. So wanda ko ba shi bane, idan aka yi ma abin kowa ya rija kan wannan abin, wasu bangarorin za su samu nakasu, sannan kuma
abin zai zo ana kawo ɗalibai ko ana kawo ma'aikata waɗanda ba su da ƙwarewa, ana yaye su, ana mika su asibitoci suna kashe mutane. Shi ne gaskiyar magana abin da zai rika faru. Kuma ya ma fara faruwa yanzu. Da yawa in za ka je asibitocin za ka samu yara ne yan nurses waɗanda suka yi private makarantun nan, su ne nurses ɗin wurin. Allura wata yarinya ba za ta iya ba za ta iya ɗaukan ma bifi ba. Blood pressure wannan a ce ki auna blood pressure na patient ba za ta iya ɗauka. Ka gama nursing an ɗauki aiki an bata. Gaskiya ne. Wanda rayuwa kuma lafiya ita ce uwar jiki. Gaskiya ne. Da muke magana da kai matsayin kwamishinan lafiya na Katsina, idan Allah ya kai ka wannan matsayin, wani mataki kake ganin za ka ɗauka akan masu private asibiti da masu private schools na koyon likitanci ko koyon yadda za a yi treating mara lafiya? Shin za ka yi ɗauki abin da gaske, na misali cewa duk wanda ka kama da asibiti kaza ga hukuncin da za ka yi, duk wanda ka kama da makaranta kaza ga irin hukuncin da za ka yi? Wani hukunci ne kake ganin in ka ɗauka za ka daƙile yaɗo wannan? Hukuncin da ya kamata a matsayin kwamishina na lafiya na jiha ya ɗauka na farko shine standard. Kowane asibiti za a buɗe inda mai zaman kanshi ne, a tabbatar da cewa ya kai requirement inda ake nema ya fara operating a matsayin asibiti. Ba kawai a je a bashi lasin ba ya zo ya ɗauko mutanen da ba su da ƙwarewa su ta kashe mutane, a ba da wrong prescription, a ma mutum allura ba daidai ba. Abubuwa da dama suna faruwa a health system. Ana ciwo daban ma magani daban. Mutum ya zo ga abin da ke damun shi a riƙa mai wani magani na daban. Kaga wannan abin ma kaɗai yana halaka mutane sosai. Sai sun je wata asibiti ta gaba da wannan sai a riƙa cewa ai bai kamata ba ma a yi muku haka. Wannan standard ɗin shi ne ya kamata a fara tsarewa. Bayan standard sannan a samun ma'aikatan lafiya conducive environment, kamar muhalli mai kyau wanda za su rika aikin su, tsafta da komai. Shine ma'aikacin lafiya ke so don yi aikin shi. Yana da kayan aiki, yana da muhalli mai kyau, sannan kuma yana da ƙwarewa, sannan ga training yana samu. So insha Allah ni dai a tunanina babu abin da zai hana shi ya haifar da ɗa mai. Alhamdulillah, mun gode da wannan tattaunawa. Allah ya saka da alkhairi. Amin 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 amin. Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da wannan lokaci. Yawa barka ka dai ya aiki. To alhamdulillah mun gode Allah, insha Allah. Muna so ka kalli masu kallo sannan ka ga musu sunanka kafin mu je tambayar da za mu yi insha Allah. To ni sunana injiniya Babangida Umar Darma. To alhamdulillah, haifafan garin Katsina kenan. Haifafan garin Katsina ne nan cikin birnin Katsina. To alhamdulillah, za mu so ka faɗa mana ra'ayinka akan cewa idan kai ne ka fito ɗaya daga cikin garuruwan nan guda uku, ko Zamfara ko Katsina ko Kano, sai kuma Allah ya damƙa maka wannan matsayin na shugaban hukumar custom, wato control of custom kenan, wani irin ci gaba kake ganin za ka iya bada da gudunmuwa al'umma Katsina da sauran yankin arewa su samu abinci mai sauki, especially mu da muke kusa da bodan nan ta Jibiya? Jama'a assalamu alaikum. Na farko dai inda a ce zan samu matsayi na controller general da kai magana, a matsayina na ɗan Katsina, abinda zan fara yi farko shine zan fara tabbatar da cewa an buɗe boda. Sabida buɗe boda zai kawo sauƙi wurin hada-hada na kasuwanci, sannan zai kawo samuwar abinci tsakanin su wa'annan boda community in al'ummar da ke zanne yankuna na boda. Domin ka lura duk wani tashin kayan masarufi yanzu da ake magana a kai a kasuwanni ba komi ba ne ya jawo wannan illa rihe bodar da aka yi. Domin idan ka diba a baya wasu shekaru da suka wuce, nawa ake sai da buhun shinkafa, nawa ake sai da kwalin taliya, nawa ake sai da duk irin wa'annan kayayyakin wanda talaka zai amfani da su ya samu abinci. Nawa ake sai da mai. In ka diba yanzu abin ka ga ya kai abin da sai dai kawai addu'a zani. Gaskiya ne wanda. To amma baka ganin mataimakanka za su baka kalubale sosai, za su takura maka duba da yadda idan kana yankin arewa to zaka ga mataimakinka da yankin kudu ne, su kuma bude su buɗe take yanzu da muke maganar nan. Wani irin mataki kake ganin zaka ɗauka da abokan aikinka kafin a hito cikin gida, saboda ka san dole idan ka ce zaka gyara to zaka samu kalubale? Wannan gaskiya ne, amma na farko shi kai shi wanda ke shugaban kasa wanda ya naɗa ni a matsayina na shugaba ya bani dama ne na cewa ni ne ke da wuƙa da nama ta wannan yankin. Abinda zan yi kokari farko in fara gamsar da shi cewa
lallai wannan ko fama da muke na rashin tsaro a wa'annan yankuna ya ta'allaka ne da talauci, domin wani baya da haƙuri ko ya za ya dan samu abu ka ce mai gashi to za a iya janye shi a sa shi cikin hanya ta harka ta ta'addanci. So amma idan ya ba da dama ya bude kamar yadda sauran bodoji na kudu suke bude ake hada-hada kasuwanci, insha Allah ta wannan matsala ta rashin tsaro da muke fama da ita za a samu sauki. To kuma duk shugaba na gari idan aka kai mishi wannan shawara dole zai amfani da ita, zai kalla. Su ma kuma wanda suke mataimaka a wurina zan yi kokari in ga ban kauce ma wani abu wanda ya shafi tsarin mulki ba na kasa. Haka ne, amma ka san cewa wani lokaci idan kana kokarin kawo gyara dole ka samu wanda za su ta takura maka ko da abin da kake so kai na alkhairi ne. Kenan wa'annan haka zaka yi taki da su haka kama koya za ka yi. Dole dama ai shi ba a taba samun abu na jin daɗi ba cikin sauki. Kamar nasara kenan. Nasara ba ta zuwa cikin sauki. Amma abin da kawai mutum zai a matsayinka na shugaba dole ne ka jajirce ka ga cewa lallai ka taimaki al'ummar da ke wannan yanki na boda. Ba ma su kadai ba, hatta al'ummar da ba yankin suke ba wa'anda ake kamar su Kano misali, su Jigawa, wannan rihe bodojin da aka ai ya shafe su gaskiya kuwa, tunda yawan abincin da suke samu idan na boda ne daga nan ake dauka ana kai musu, lokacin kuma da ya ƙara tsada su ma kuma suna can dole su ma abin zai shafe. Kenan da kulle boda ba kawai yankin Katsina ya shafa ba, Katsina ko Sokoto ko Kebbi za a ce wannan abin kadai ya shafa ba, duka baki ɗaya ne arewacin Najeriya kai har ma da ita Federal Capital Territory in Abuja, wannan tsadar rayuwar da muke ciki abin ya shafe su na wannan rihe bodar da aka yi. Gaskiya ne. Saboda yawan abincin da ake kawo Abuja an kadi ba daga nan garuruwan wanda muke da boda daga nan ake tsallakowa da su, kamar da na baka misali irin taliya yan waje, makaroni, mai olga da sauransu duk daga irin wa'annan wuraren ake shigowa da su. To an kama bodan nan an rufe, ya za a yi tunanin cewa talaka zai samu sauki? Kuma kamar yadda na faɗa akwai wanda kamar da aka ce in mutum ya faɗa ruwa ko takobi ka bashi zai so sanadiyar riha bodan nan da aka yi mutane da yawa sun rasa ayyukan yi, wasu kuma wannan abin ya ja su ma da sun fada cikin wannan banditiri da ake yi da kidnapping da sauransu. Gaskiya ne. Wato kana ganin banditiri yana da alaka da talauci da mutane suka tsundama ciki sosai, saboda wani zai iya yin hakuri da talauci wani kuma ba zai iya ba, dan haka zai dauki makami ya je abin da sosai ma kuwa, saboda ai daga inda ta samu al'umma talauci da jahilci, so wannan al'ummai za ta koma ne kamar dabbobi. Gaskiya ne wannan. To injiniya mun gode, amma kafin mu rihe wannan shirin wani kira za ka yi ga ainihin hukumar Costa? To kira na dai a nan shine a diba a ga yadda za a yi a taimaki mutane a buɗe wa'annan bodojin, kamar yadda na ga yanzu da an ba da dama cewa a babban gwamnan bankin Najeriya cewa akwai abinciccika kusan 43 wanda an ɗauke wani abin ganin na magana dala da ake yi, za a ba da dama za a ba mutane kuɗi a shigo da su. Don haka mu idan ba a buɗe bodan nan ba tamkar abin ba zai wani tasiri ba ne a wurin mu, saboda dama su bodojin kudu wanda suke na ruwa ne da sauransu buɗe suke. Amma idan aka buɗe abin ganin zai taimaki al'umma a tsaftace su kansu hukumar kwastam za su ƙara samun kuɗin shiga. Sabida idan aka buɗe kuma aka bi ka'idoji kamar da na ga shi controller na nan Katsina cikin satin nan yana magana cewa za su taimaka ma mutanen da ke boda town cewa su bi ka'ida wurin harkar kasuwancin su, a tabbatar da an shigo da abu da yake halittacce ne ba haramtaccen abu ba. So muna fata custom su dibi wannan abin. Alhamdulillah. Da shi mai girma shugaba. Allah ya samu dace injiniya, mun gode kwarai, Allah ya saka alkhairi. Wa za mu so ka kalli masu kallo sannan ka faɗa musu sunanka kafin tambayar da zamu yi ma. Da sunana Salisu Haruna. Salisu Haruna. To masha Allah. Yadda muke cikin Katsina kuma yankin Arewa muna fama da rashin tsaro. A kaddara sai Allah subhanahu wataala ya dauke ka ya baka wannan matsayi na kwamishinan tsaro a cikin Katsina. Wani mataki kake ganin zaka dauka dan dakile wannan annoba da take damun mu ta banditiri da kidnapping? Gaskiya ne wannan. To alhamdulillah na ji daɗi da kai min wannan tambayi saboda ina da maganganu da dama kan wannan al'amari. To alhamdulillah. So kuma alhamdulillah mun gode ma Allah, kamar ci gaba da muka dan ƙara samu kamar da mai girma excellence gwamnan mu na jihar Katsina kenan. Kamar yadda yake bakin kokari akan taimakon
al'umma kan tsaro. So gaskiya kamar yadda yake wannan kokarin in ni ne haka in ni ne haka a sai in ni ne a haka tsakanin Allah zan ƙara ba da gudunmuwa sosai kan irin wannan matsalolin. Saboda kamar matakin da ya dauka na local government waɗanda yake wannan ya yi sabbin ma'aikata gaskiya ne, kuma cikin ikon Allah an fara samun nasara. Ana cewa abun yana haifar da ido. Wannan gaskiya ne an samu nasara sosai saboda alhamdulillah an fara dakile abubuwa, kuma dama matsalar tsaron abin da take fama da shi commerce gaskiya ne, kuma gaskiya yanzu su ne aka afkawa, su ne kuma yanzu ake samun nasara kansu. To alhamdulillah wannan bangaren na bangaren gwamnati kenan. For your own matsayinka na kwamishina wani irin hubbasa ne zaka yi gaskiya ne wannan dan ganin cewa an gane wannan aiki na gwamnati ne wannan kuma na kwamishina ne? Gaskiya ne. To a matsayin na kwamishina in ni ne gaskiya abin da zan fara yi farko tsaro zan fara yin shi daga gida. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba a cikin unguwanni, saboda babban matsalar da yake faruwa muna fama da ƙauraye a cikin garuruwa, a cikin unguwanni. Wannan abubuwan su ne ya kamata mu fara dakilewa before mu ci wani wurare ko ba kafin a ce dajin sai matsalar da muke faruwa yanzu haka za ga yarinya ta ɗauko waya tana rike da wayarta kawai tana tsaye sai dai kawai kaga an zuwa hizge wannan waya a ruga da ita a hizge mata waya. Wannan gaskiya ne, ni kai na gaba na an yi ba ɗaya ba biyu ba. Allah sai yawa sai mutum na tsaye dai a zo a hizge wayar shi ko kuma a zo a ce ko ba da waya ko a sare shi. Wannan matsalar muna fama da ita gaskiya a cikin garin jihar Katsina, domin Allah muna fama da wannan tsare. To za ka fara dakile yaɗuwar wannan a cikin unguwanni da dama kafin a tai daji, ko a'a za ka yi biyu ne? Wasu ma'aikatan naka suna kula da wannan bangaren, wasu na kula da wannan bangaren. Haka ne gaskiya ne zan yi amfani da wannan damar in fara dakile nan, sannan wasu ma'aikatan na wasu in tura a can wurin can mako a kokarin dakile wannan problem da ke. To alhamdulillah yadda ne ta kayabi mai girma Malam Duka Umar Rada, to wace irin shawara kake ganin zaka iya badawa a bangaren tsaro? Duk da naga kana tare da shi 100% alhamdulillah ina son shi kwarai da gaske. To akwai wani kira da zaka yi, wani kira ne zaka yi? To kiran da zan ƙara yi a wannan, ina so al'umma su ƙara bada ƙwarin gwiwa domin taimaka mashi, saboda wannan aikin ba shi kadai ya kamata a mashi ba, mu ma al'umma community yana da kyau mu ƙara bada gudunmuwa kan irin wannan matsalolin, saboda wani matsalolin daga gare mu suke tasowa. Gaskiya ne wannan daga gare mu suke tasowa, saboda ba gwamnati kadai za mu ban mu wannan aikin ba, ya kamata mu ma matasa mu san menene muke, ya kamata mu ma mu rinka kokari muna jawo matasan mu domin mu especially problem na shaye-shaye. Gaskiya ne kuma gaskiya ba, so shine wanda ya haifar mu da problem a jihar Kaduna. Shaye-shaye yayi yawa, tsoba da yawa, shine kamata mu fara dakilewa sannan mu je ga sauran abubuwa. To alhamdulillah wannan ita ce shawara da nake ƙara bada don matasan mu a daure zaman nan da muke wanda bai da wani amfani. Gaskiya ne, duk da dai cewa alhamdulillah gwamnati yana kokari gaskiya. To alhamdulillah gaskiya abin da yake tsakani ga Allah kafin a samu gwamnati mai kokari irin wannan gaskiya da wahala. To alhamdulillah mun gode kwarai, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.